Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Gashi ne yanzu ana ta min barazana da cewa wai idan ban suna jin da kalamai na ba wai za a daure ni. Wallahi ba abin da za a miki insha Allah. Wai za a daure ni. Wallahi ba abin da za a miki. Sai na da na karanta kalamai na yanzu kamar ni. Tsofai da ni a ce in zo in shirya ƙarya saboda kawai dan in samu kuɗi. Ana ta min barazana za a daure ni saboda an san bani da kowa sai Allah. In aka daure ni wa zai fito da ni a cikin wannan halin da nake ciki. Tun bayan da jaruma Sabuwa ta cikin shirin daɗin kowa ta fito ta bayyana abin da yake damunta, wasu daga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun fara mata barazanar ɗaure ta, wai sai ta janye kalamanta, duba da cewa za ta tona musu asiri. Sai dai Sabuwa ta fito ta ƙara kokawa tare da bayyana cewa rashin lafiyar da ta faɗa da gaske ne. Haka kuma an samu wasu sun fito suna cewa Sabuwa tana da gidaje kuma lafiyar ta kalau, sai dai ta fito ta ƙara magantuwa akan wannan batu, inda ta bayyana cewa da yawa daga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun san cewa ba ta da lafiya, kuma duk wanda ya ce tana da gida tana roƙon Allah ya ba ta gidaje. Sabuwa dai ta fito ta ƙara bayyana wa duniya irin halin da take ciki, kuma tana neman taimakon al'ummar duniya. Sabuwa dai ta bayyana cewa ta bar Najeriya ne duba da cewa ba ta da inda ta kai kukanta, sai dalilin Hassan Meko tukun ta samu dama domin ta bayyana wa duniya abin da yake damunta. Ko shin menene yake faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kwanan nan? Ku bayyana mana ra'ayoyinku kafin ku kalli wannan bidiyon gaba daya. Ku shiga comment section ku bayyana mana ra'ayoyinku akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Assalamu alaikum. Ni ce Hajiya Sadiya wacce aka fi sani da Sabuwa. Kamar da na fito ne magana a midiya, to yanzu mutane sun shigo suke suna ta ƙaryata ni. Suna cewa wai lafiya ta kalau, ƙarya nake yi. Ai ta rashin lafiya ba sai kana kwance magashiyan ba sannan za san cewa baka da lafiya. Kuma sannan na biyu ana ƙaryata ni ana cewa ƙarya nake yi. Ni kuma wallahi tallahi yawanci mutane ma inda suke sun san ina da wannan lalurar tawa ta siga da hawan jini. Ni kuma wanda zan rantsuwa da Qur'ani akan cewa in dai har da gaske ba ni da wannan lalurar na zo na yi ƙarya, Allah ka ɗora min wannan larurar da gaske. Sannan kuma na biyu gashi ne yanzu ana ta min barazana da cewa wai idan ban suna jin da kalamai na ba wai za a daure ni. Wallahi ba abin da za a miki insha Allah. Wai za a daure ni. Sai na abin da za a miki. Sai na da na karanta kalamai na yanzu kamar ni. Tsofai da ni a ce in zo in shirya ƙarya saboda kawai dan in samu kuɗi. To ai can din da na je ban yi magana ba a Najeriya saboda babu hanyar zan yi maganar ne, shi yasa ban yi a can ba. Dan Allah dan Annabi yanzu aka je aka daure ni, waye zai kula da ƴaƴana? Ni dai rayuwar da nake ciki ne dai na bar wa Allah komai. Insha Allah Allah zai iya. Allah ya raba abin da za a miki, Allah ya yarda. Allah ya raba abin da za a yi. Ana ta min barazana za a daure ni saboda an san bani da kowa sai Allah. In aka daure ni wa zai fito da ni a cikin wannan halin da nake ciki? Yanzu ba dama mutum ya faɗi gaskiya. Abin da fa yake damuna shi na faɗa. Ban ambaci kowa na zage shi, ban kuma ce a zagi kowa ba, ni ban sa a zagi kowa ba. Abin da ya dame ni shi na fito na faɗa, shi ma kuma ya zama laifi. Hakuri zaki. Kuma da masu cewa wai ƙarya nake yi, wai ina da gidaje, to Allah Ubangiji ya bani. Wai ina da gidaje, wai ƙarya nake yi wannan abin da na faɗa. Kuma wallahi ba ta da gidaje ko birgi ba ta da. Wallahi ni na tura mata kuɗin mota ta zo ta garin wannan. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.